da wannan amma bari zai yi ne bara na kana masha kai post cewa yayi wa da mama na har tambaye ta ce gaskiya ina koma addinin Christianity na koma addinin Christianity kuma a ce tafi ne Allah sarki a lokacin da ni kuma da ke na san ina hanyar gaskiya ne na kuma yanzu zafi a bisa nan jini don hankali Allah ya ji shi ran wallahi da kullun ga babana na wata da nan yan wallahi ban da wata gani ba wanda zai so ko ina da mu irin wannan kwalitin ne ni na san cewa ina mu ba ta aiki ba ni san ba ta aiki ba da na ga wannan post da dare ko tabbaci tashin da ne abin da ta da kana jin ayoyin kan bai probas Isaiah Romawa inda kan ga cewa inuwa wanda ba na Allah ba wanda akan gaskiya ba ta kama ba Allah sarki na post ba su ba ka da hankalinka mun nan don kine muna albarka cikin carbi da safe da rana cikin carbi da maraice cikin carbi Allah ya tsine maka albarka Allah kaza gashi kato da nake zama kan gani wallahi kato da nake zama tun ni kawai nake kara dan ba wannan rashin lafiya ma da dukkan mai kwanan ne matsala ta ban da wata tips kwata ni tun da na karbe Yesu almasihu za su zo su yi an da suka ga wannan tsino ta dina aiki a jikin jiki kwallo sai sura kira ya goma shaje Yesu ya riga ya dauke na Allah Yesu shi ne mai ɗauke la'ana, shi yasa ya riga ya ɗauke la'ana ba wani wanda zai la'anta ka tabi ka tunda baka zalunci kowa ba, baka saci kayan kowa ba, baka yi ci amana kowa ba, kai ba ruwanka, mahaifiyarka ce kabarinta daban naka daban. Ko a Qur'ani ya ce wala tazaru wazratun wuzra ukra illa ma ta'atiha. Wato Allah ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hadha hadis. Allah ya ce kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bar ni da waɗanda suke ƙaryatawa. Wanda uwarsa ta tsine mishi albarka, uban shi ya tsine mishi albarka, bakin cikin shi ya kashe uban shi, wanda da sanadiyan zuwan shi duniya. Amma shi yana da hakan ba komai bane, saboda yana ga yana ci yana kushi yana zama kato. Allah ya ce to irin wa'annan kabarin da su wa umli lahum inna kaydi mati. Allah ya ce wallahi talala ya musu. Wallahi tallahi mamman. Talala Allah ya maka, akwai ranar kin dillanci. Talala Allah ya maka. Wato ban yi ne in sake magana akan Usman ba, na riga na kulle pejin Usman. Makaranta da kabari za mu saka Anas ya replacing ɗinka da injured reality. I have closed your chapter. Amma hirar da suka yi da shi da mamman na ga wani abu da ya tare min hankali. Mamman ya tambayi Usman, ya ce Ashaka ya posting a page ɗin shi. Mahaifiyarka ta kira shi a waya bayan ta ji labarin ka koma addinin Christianity. Ashaka ya ce mahaifiyarka ta tsine maka albarka, me za ka ci? He Usman ce shi wannan tsinuwar bata dame shi ba. Hasali ma yayi bacci mai kyau, kusan baccin da bai taɓa irin wanda ba. He shi mamma ya ce to ai ni ma an tsine min albarka. Dadi shi ma iyayen sun tsine mara. Kun da fito muka faɗa a social media mutane suna kaman kiyayya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Muhammad Bishara Dore na rantse da Allah bakin cikin shi ne kashe mahaifin shi. Dan uwansa wanda suke jini da ya kira mu daga Nijar yace ai bakin cikin shi ne kashe mahaifinmu, kullum banda tsinemar da bakar addu'a babu abin da muke masa. Uwarsa ta tsine mishi albarka dan shi yayin sanadiyar mutuwar mahaifin shi. Shi Muhammad Bishara Dole. To yanzu Usman ya samu matsala da mahaifiyar shi. Maimakon ka bashi shawara ya kira mahaifiyar ya roƙe ta lallabanta har ta haƙura. Yayi addinin Christianity shi, ta yi addinin musuluncinta, amma ya zama dai tsakanin shi da mahaifiyar shi akwai fahimta. Wannan fa shine shawaran da ya kamata ka bashi. Amma shi Muhammad Bishara saboda iyaye sun tsine mar albarka, shi yasa yake nuna Usman tsine maka da uwarka ta ba abin da zai faru da kai ba komai bane. Bakin cikin ka ya kashe ubanka. Sannan yanzu shi ma kana so bakin cikin shi ya kashe uwarsa. Yana ma har kana ce mai wala ta zuruwa zuru. Ai Qur'ani ma ce kabarin uwarka daban naka daban. Idan muka ce mu ku jahilai ne sai Pastor Muhammad kai jahili ne ba abin da ka sani akai. Yanzu wannan shawarar da kai ta saba wa ayoyin tewa a cikin Bible kuma I will prove to you. Ana wannan program ne ba ayoyin Bible guda uku ya karanto yi misquoting din su ba daidai ba. That is the reason why I always respect Pastor Benjamin a cikin Pastor Tin Arewa. Zai yi kai na sha bibiyan Pastor Benjamin. Ko nan ka ba shi misquoting amma ba yi Pastor Benjamin. Amma wallahi wannan ba kawai saurara ne na ji aka wayin su kwata ma misquoting din ayoyin.
kaga wannan Galatians chapter 3 verse 13 ka zo kana cewa Colossians inda duk amma ban zo in maka gyaran Bible ba, ban zo in maka gyara. I want to prove to you from biblical point of view shawarar da ka ba Usman is a wrong advice. Kuma Bible ya umurci ka girmama iyayen ga ko addinin su ba dai ba kamar yadda Qur'ani ya umurce mu. Annabi Ibrahim shi muke kira Abul Anbiya. Mahaifin shi ya binciken shi, mahaifin shi ba musulmi bane, mahaifin shi yana bautan gunki, amma mai Annabi Ibrahim ya ce rashin kunya mahaifin shi dan suna addini ba dai ba. Ce mishi ya abati, ce mishi lima ta abudu ma la isma wala yubsir wala yughni an ka sha ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ini adika siratan sawiya. Ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana rahmani asiya. Ya abati inni akafu an yamassaka azabu min. Haka yake wa baban shi wazi qala aragi anta an aliyati ya abi after he were expelled by his father, baban ya kore shi. Amma Annabi Ibrahim yace sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi yafiya. Qala salamun alai, sannan ma yace aminci Allah ya tabbata gare ka. Qala salamun alai sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi yafiya. Bai baban shi rashin kunya ba. Dan me ba za ka ce Usman ya kira mahaifin shi roƙe da su shirya ba? Lokacin da muka kai Usman ƙauyen su, mahaifiyar shi tace wallahi tallahi kullum ta tsine mar albarka, ta mar mummunan addu'a dan duk dangin su duk zuriyar su ba wanda kuma Kirista yi shi. Ni Adamu Ashaka na san gwiwa na a ƙasa muna roƙon mahaifiyar Usman ta yafe mar fiye da awa biyu sannan ta yafe mar. Shi yasa duk lokacin daga musun da zuwa yanzu sau uku yana zuwa ganin iyayensa. Na ƙarshe nan da zai je iyayen shi, da zai je wajen iyayen shi, na bashi naira 40,000 na ce kai mahaifiyarka sayayya, na tura mar kuɗi naira 100,000. Malam Haruna babanci ne da ya tura mar 50,000. Muka ce ka je ka gaida mahaifiyarka, ka mata ka saya mata tura min zanuwa kai wannan ba muku magana dinki da wasu abubuwa da muka bar ba. Ka ce Adamu Ashaka da Malam Haruna suna gaida mahaifiyarka. Ya je ya dawo, shine mahaifiyar ta ji labarin ya koma Kirista. Wallahi da ta kira ni ina ji tana kuka. Tana Allah ya isa da haifan yaron nan da barin shi ne da ya ci mini. Allah ya isa tsakanina da yaron nan in na mutu a yau, tana ga ƴan uwan, idan na mutu a yau Usman ne ya kashe ni. Ina ji wanda ga ƴan ai wallahi idan kika mutu shi ma yayi mun kashe shi. Ƴan uwanta kuka suke yi suna tsine maka albarka. To shi mamman saboda shi ma tsinanne ne iyaye sun tsine mana albarka. Mai ba Usman shawara ya lallabi mahaifiyar su shirya. Wallahi babu Kiristan da ya taba musulunta ta mace ko ta miji. Ya dawo nan wurin musulunci. Kuma iyayen suka yi fushi da shi. Face ya yi mun bi duk hanyar da muka san za mu bi su shirya da iyayen. Sa'adatu wata yarinya wacce ta musulunta a Saminaka a Kaduna. Iyayenta sun kore ta. Saboda lokacin yayin sun yi fushi haka muka aurar da ita. Sanda aka yi aure ni na muka umurci mijin natan da Malam Abba Bino Abba Allah ya saka mar da alkhairi. Muka ce wa mijin ya dauke ta su je garin iyayen, su roki iyayen su bada. Yanzu da nake muku magana wallahi sun shirya, mamanta da babanta suna Kirista ita na musulunci, amma kuma suna gutan sun shirya, suna waya, suna komai mun shirya su. Ko wannan yarinyar da ake ta rikici mahaifiyar ta kai mu kotu. Kullum idan mahaifiyar ta kira ta tana kuka, tana ba mahaifiyar mama ki hakuri, baba ku yi hakuri, na san na yi kuskure, kawai musulunci ne ga ba mu taba ce mata ta yi mahaifiyar ta rashin kunya ba. Ba mu taba ba, saboda addinin mu ya koya mana kai girmama iyaye fa bai da alaka da addini. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa abdullahi wa la tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana. Shi Qur'ani kawai ka gaida iyayenka. Qur'ani bai ce iyayenka in musu ko musulmai ne ko ba musulmai ne kawai ka girmama su. Har Qur'ani ya gaya mana girmama iyaye dole ne ko musulmai ne ko ba musulmai ba. Shi ba ga Fir'auna a tarihin duniya ba taba samu dan adam da ya kafirci da Fir'auna ba. Qur'ani san dai a maji sunan Fir'auna sau 76. Fir'auna ne yace faqala ana rabbukumul a'la. Faƙala fa yace ana rabbukumul a'ala, ni ne ubangijinku madaukaki babban, in ma akwai ne Allah ni ne babba. Ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Yace ban san kuna da wani ubangiji ba in ba ni ba. Fir'auna ba Allah da kanshi fa, Allah da kanshi. Amma duk wannan iskancin da Fir'auna billahi lazi Fir'auna yana girman mahaifiyarsa. Fir'auna zai uwar shi biyayya, kai ne ba za ka uwarka biyayya ba dan ka koma Kirista. Ka je wani ɗan iska wanda baƙin ciki ne so kashe iyayen shi
ya zo yana zuga ka kan cewa ya tsini ma da tai ba abin da zai. Fir'auna annabi Musa da annabi Haruna sun yadu Allah harakar da Fir'auna wa qala Musa rabbana innaka atayta fir'auna mala'ahum zinatan wa amwala fil hayati dunya rabbana la yudilla an sabili rabbana mis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab. Addu'a su kai qala qad ujiba da Allah ya ce na karbi addu'an ku kai da annabi Haruna. Shi ya zawo jawazabi lokacin da yan bani Isra'ila suka je hai wannan kogin Fir'auna ya je Allah ya halaka da fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka adda wa inna kaseeran minan nasi ana jalla gafilun. Halakar da Fir'auna. Amma bari ku ji lokacin da annabi Haruna da annabi Musa suka yi wannan addu'an an dauki lokaci Fir'auna bai mutu ba. Me yasa bai mutu ba? Saboda lokacin mahaifiyar shi tana rayu kuma Fir'auna yana mata biyayya. Akhirun su malamin tarihi suka ce bayan mahaifiyar Fir'auna ta mutu Allah ya zartar mar da wannan addu'a da ya karɓa nasu annabi Musa mummunan ƙarshe. Saboda da shi girmama iyaye bayi da alaka da addini. Zaka girmama iyayenka ko musulmai ne ko ba musulmai ba ko addinin ka ɗaya ko ba addinin ku ɗaya ba. Asfas iyayenka ne wallahi tallahi ka girmama su. Shi na wannan mamman idan muna ce mishi jahili ne ba abun ne zani a littafi mai tsarki muna zuga muna cin mutuncin shi. Inda ku ba jahilai bane daga shi yar Usman inda mun san bayo lai da za ka san abun da kuke according to Bible na kuskure ne. Na yi challenge din duk Kristan duniya ya kawo mini inda Bible ya ce karka yi mahaifanka biyayya in har ba addinin kuɗi ba ka kawo mini aya guda ɗaya in kun isa. Amma ni yanzu barin ka duba 10 commandment all the Christians believe in 10 commandment Exodus chapter 20 verse 4 to 5. Bari ku ji me yace I am the Lord your God that brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You should not have any other God except myself. You should not make unto yourself any graven image or likeness of anything, neither in heaven or in the earth or in the water on that day. You should not bow down to no other. I am the Lord your God. I am a jealous God. You should not kill. You should not be false against your neighbor. You should not commit adultery. Sannan zuka ce me? You should honor your father and your mother. Exodus chapter 20 verse 12. You should honor your father and mother. The word honor, the dictionary meaning of what honor meaning to respect. Ka girmama uwarka da ubanka. Bible bai ce ka girmama uwarka da ubanka in addinin ka ɗaya da su ba. Kawai duk uwarka ko addinin ku ɗaya ko ba ɗaya ba ka girmama. Qur'ani ma haka ya faɗa. Wa abudullah wala tushriku bi shay'in wa bil walidaini ba ce walidaini in musulmai ne ko ba musulmai kawai ka girmama su ko musulmai ne ko ba musulmai ba. To shi ma Bible haka ya faɗa. Ka karanta book of Proverbs chapter 23 verse 22 Bible ya ce you must respect and listen to your father and mother. Dole ka ji maganar da uwarka da ubanka za su gaya maka. Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Afisiyawa kenan da Hausa ko sura ta 6 aya ta 1 zuwa ta 3 je karanta mai Bible ya fada kar kai da ka saba umurnin uwarka da ubanka dole ka ji duk abin da za su ga ba kuma dole ka girma su haka Bible ya fada amma saboda jahilai ne ku ba ku san littafi mai tsarki ba ku karatun Bible jahilai ne ku abinda kuke fada ba ku san is against the teaching of your book amma ba ku sani ba saboda jahilai ne ku. Saboda haka wallahi bari in ga maka Usman Muhammad bishallah uwar shi ta tsine mar albarka uban shi bakin cikin shi ne ya kashe uban shi duk da ba zan boye maka ba Usman ko bana tausayin ka kuma bana kaunar ka kuma bana kaunar ka sai ka ce amana mu na bada ko ba ni Kirista bai taba damuna ba in ka ko ba Kirista yayi me mutane nan suka musulunta wannan tafiya jalingo da muka yi ni da Malam Haruna Babanci ne billahi allazi la ilaha illa huwa cikin sati uku muka shiga jalingo Taraba muka shiga har Kemeru muka je har Kurmi ba Isa iya ƙauyukan nan da muka shiga cikin sati uku nan fiye da mutane 300 suka karbi addinin musulunci more than 300 people accepted Islam a iya shekaran nan kawai da muke ciki mun ba mutane sun fi 1000 kalmar shahada so idan ka koma Kirista mai Usman a lokacin ka koma Kirista yanzu da nake muku magana nan yanzu jiya akwai jarinya da ta musulunta kallon kuma ban yi zan yi posting din bidiyon ta jiya na takardar musulunci a wurina to dan gabar musulunci mai kullum shiga musulunci ake sai da fitan ga musulunci bai dame ba kai da mara kake musulunci babu wani amfani da zaka yi musulunci saboda kai baka da ilimin Bible baka da ilimin addinin musulunci kuma daga koma Christianity ma na san ba wani amfani da zaka musu dai zage saboda haka wannan bai dame ba kawai abun da ya dame ni dama cin amana da kai ka sa masari ya kashe kuɗi miliyoyi naji Usman ya tambaye ka cewa an ce masari ya kashe kuɗi kace ai an kashe kuɗi a account din makaranta aka sa kuɗin ba account din ga zaura ga babu wanda ya sai sa ka biya
mu da ba za mu sa ka biya ba wallahi ba za mu sa ka biya ba za mu tura Anas ya replace ɗinka very simple and that ba mu sa ka biya ba dan me za mu sa ka biya for what wallahi ko da a ce makarantar mu sai da replace ɗinka ba za mu sa ka biya ba dan an kashe maka wannan kuɗin yeme kuma wannan ba zai hana mu taimaki wayansu ba ko yanzu a cikin wayanda muka musulunta akwai wanda za mu kai makaranta kuma akwai mutane za su abin da kai ba zai hana mu taimaki wayansu ba kuma shi ma masarin wannan ba zai hana ya taimaki wani ba ni dai kam soyayyen da masari ya nuna ma ko uban da ya haife ka bai nuna ba dan shi ubanka almajiranci ya kai ka je ka yi bara a baka abinci ka ci shi kuma masari ya dauke ka ya biya kuɗin sa aka kai ka makarantar da kana zaune ga fanka ga komai a makaranta ba dauke wuta makaranta ba da aka kai ka makaranta ne na ƴaƴan manyan mutane masu alfarma aka kashe kuɗi masari ya kai ka a ce da kai a sha da kai ba dan komai ya kai karatun nan kanka za ka yi ba kace ba za ka bari to wannan mu ke dame mu ba ka gane so a bani shawara da zan baka na ƙarshe duk da ba na son ka ba na ƙaunar ka amma zan baka wannan shawara saboda ni ba na son mutum maci amana kuma alhamdulillah da yawa daga cikin kristoti mun yi waya da su da yawa daga cikin kristoti billahi lazi ajiya ka daina mun yi waya da fasozin ga suka ce su ba su yadda da kai ba daga ba musulunci ba irin zagi da baka addinin kristiyani ba ka ce Yesu bulus ne ya kirkiro addinin dukkan voice din ka muna da shi ka ci mutuncin addinin ni ma yanzu zan dalilin zaka bar musulunci ka bar kristiyani ni na so ya ba da wata hujjar da ta sa ya bar musulunci baka da wani hujja ko jiya uwar ɗakin ga matar aure ce ba zan sa voice ɗinta a waya ba ta gaya min maganar da kuka yi da ita uwar ɗakin ka kace mata kai ka bar kirista ne dan ka bawa Adamu Ashaka da babanci ne duk da wa'annan malaman haushi uwar ɗakin da muka je ɗakin gidanta da kai ka dawo kirista ne dan ka ba mu haushi saboda makarantar da kake an ki a barka ka rike waya shi za ka kuma ranka ya bace kuma addinin kiristanci amma kai a ranka ka san wallahi musulunci har yanzu gaskiya ne billahi allazi la ilaha illa zan iya saka voice din duniya amma saboda mata aure ne ba zan iya sa voice din ta wuce aure hannu ba haka ka faɗa kace kai har yanzu a ranka ka san musulunci gaskiya ne haka ga mata I have the voice record in fact zan nemi izinin ta ma zan sa a social media kristotin ma su san zaman da za su yi da kai wallahi na sa a social media ku bi ni bashin wannan abun zan roki matan tunda mata aure ne ba zan sa voice ɗinta a social media without her knowledge ba ko mai roki mijinta yadda kai waya da ita ta turo voice recording din Usman a koma ga Christianity uwar ɗakin ka ta Zaria wacce har kana kokari ka aure ta a gidan tace Usman me yake wara kace mata kai abun da ya bata maka rai Malam Haruna ya nuna maka in dai ba za ka ajiye waya ka koma wannan makarantar ba saboda kudin da muka kashe maka to mu ba kai mutum da ka musulunta mu muke daukan nauyin ka da cinka da shan hatta data baka aiki komai Usman baka taba rasa komai ba hatta data waya in ga Usman ya kira mu muka samar to ya gaba da baban Cinedu ya ce mishi idan ba zai ajiye waya ya bi wannan makarantar ba so mun cire hannun mu a kan shi to shi kuma ya ga idan ni da Malam muka cire hannun mu a kan shi dama mu muke taimakon shi to ya zai shi kuma makarantar nan kuma ba a rikira shi kuma zai yin wata 4 bai rike babban waya ba kawai ya fara kira waya kuma addinin Christianity Usman ka irin jahilcin idan yanzu ba jahili ba ba ka koma Kirista kai waya da musulma ka ga mata irin wannan magana ka ce mata kai har yanzu a ranka musulunci gaskiya ne billahi la ilaha illa huwa kai kace har yanzu kai a ranka musulunci gaskiya ne ka san Yesu ba Allah bane amma kai ba za ka iya zama a makarantar can ba waya kai wata 4 baka rike waya ba dan kai ka saba da chatting da waya ba za ka iya ba baban Cinedu kuma ya ce in dai ba za ka aje waya ba mu ba kai kuma idan ka rabu da mu muke ciyar da ka muke waye da sauransu shi za ka kuma kawai ka kira yan wanga kristoti ka koma can saboda kai amma dai a ranka kai da musulunci gaskiya ne haka ga ba ta turo min recording je da daddare ta turo min recording nan kuma wallahi na sa a social media sana da kristoti bari ku ji ko ku yadda ko Allah sa ku yadda na rantse da Allah da ya halice ni fasto Usman bai bar addinin musulunci saboda yana tunanin musulunci gaskiya bane wallahi tallahi bai bari ba shi yana cikin maganar da matan ta gami da ta ba shawara har yake cewa shi ko yanzu in dai makarantar da za su yadda ya rike waya wai zai iya da addinin musulunci ai bari ga maka wata magana ku na rantse da Allah Usman ku ko mafarkin kai ka dawo addinin musulunci dai ka je musulunci ba na bane ba za mu hana ka dawo ba amma dai ka koma addinin musulunci ta wurin wayansu ba ta wurin Adamu Ashaka ka je ka tambayi Kefas ai Kefas ya dawo addinin musulunci nace uwarka ta yi kadan ka dawo addinin mun ta wurin dai ka je ka musulunta ta wurin wayansu ba irin taimakon da mu fa ba mun sa Kefas makaranta kamar yanda muka saka mun kashe mar kuɗi su ba su Umar Yusuf suka yaudare shi ya koma Kirista ya faɗi maganganun banza yana faɗa suka watsar da shi ba sa taimakon shi